Amma Hausa TV tasha area. To na farko wannan tambaya da kai kafin an sa maka ba a san macito ba sai miya ta kare. Ai mu a gurin mu ne masu cin tuwo. Ka mun gama cin tuwon mu ga wanda ne zai zo da yadda Allah. Shine burin mu da fata ko ban hada dan kwanka sai yi ma ina sa ba. Saboda haka mu tuwon mu da miya ba za ta kare ba. Ko miyan ma har da nama da kifi mutane su ji daɗi ga wani ya zo. Amma inda muka samu a na ɗaya a na biyu. Kuma tambayar da kai mun wadda gwamnatin baya daga hawanta ba ma abban ne ya yi ba kwankwasa ne ya fito a kafa yaɗa labarai. Na farko abin da ya fara faɗa shi ne kai gwamna zo karfe 2 dare mu tafi masallacin idi domin na ce a zo a rushe masallacin idi na kai ma canja mana za ka yi ci aran kai daɗe ga nan ci ai da duba takarda za a ci takardar banza ba da kai muka yi yawo ba a kamfen muka ce ita binni sai an je an yi ta'adi ake zama lafiya yan binnin na haka suke mana to soja malamin kansa kwankwasa da shi da yan binni dama ya ce bari ya dauko dan binni isa ka kuma yi wa yan binni ta'adi wannan shi ta shafa mun gode Allah ce a ran kai da ɗiga excellency a duba akwai ba yan kwangila waɗanda sun ɗan kakkawo mana gudunmuwa sun bamu suna waccan gwamnatin amma sun munafunci ta ƙarƙashin ƙasa akwai irin yan kwangila wasu suna da harkokinsu na kuɗi wasu motoci suke kaiwa can gwamnatin amma sun ɗauko kuɗi da daddare sun kawo mana yanzu ma mun fara cewa ɗan babba su ɗan kuɗaɗe kuma wa'yansu fa aikin kwangila suka yi mana a baya ko muna tare da su dan kai daɗe gashi kuma sun ba mu kuɗi a tsaya a duba a ga zargin da ake yi cewa na tsohon gwamna ne da shi da iyalansa da kuma jami'ansa mu kenan a bincika idan aka bincika sai a yi ta'adi akan wannan kai ba ma san wannan zan ɗauki gireda da kaina aka ɗauki mota karfe 2 dare aka je filin idi wallahi ni abin da na gani a social media na gani na ɗauka da gangan ne ana ta nunawa an rushe kaza an yi kaza ana kuka mutane sun mutu an yi kaza wallahi na ɗauka da gangan ne kuma da na gani raina ban ji daɗi ba domin an cuci al'umma kuma Allah ne ya faɗa idan zaka tozarta ɗan adam to kai ma Allah zai tozarta ka wataƙil alhakin filin idi da alhakin filin sukuwa da alhakin daula da alhakin wani abu da aka yi wa mutane kwace da kuma wayansu abubuwan da suka yi wanda ba fito an faɗa ba shine ya kama abba gida da kuskuren da abba ya yi daga zuwansa bayan an rantsar da shi ya ɗauki kujerar ganduje saboda ya hau kanta iwurgas ya sake tsayawa wajen antin camba nan ma ta gandujan wai saboda ya zauna iwurgar juju ne shanti ne tsafi ne wani abu ne ya gaya masa na ja in ka zauna akan kujerar gwamna akwai matsala shekarau ya zauna akan ta kwankwaso ya zauna akan ta shekarau kwankwaso ya zauna akan ta dominic abin nan kanal aminu kwantagora duk gwamnoni sun zauna akan wayannan kujerun amma shi abba ban san su dabarin da kwankwasa imar ba soyayya ce a akinsa ike kada i girma shekara 8 tun da an fara cewa abba tsaya da kafarka shi ma bugunta yake mar ya fara daukan kujerar iyar to daga nan sai Allah ya taimako sai Allah ya ansa addu'a sai abba ya yadda kujerarsa daga goban Allah yadda ta kare daga aiki a bisa abin da muke bukata mu yan jihar Kano mu yan jam'iyyar APC da al'umma masu son zaman lafiya muna fata Allah zai faranta mana domin tawassali da muka yi da shi da ayyukan da muka yi da addu'o'in da muka yi to wayannan abubuwa sai Allah ya kama su sai gashi da aka zo a fil an fito da aiki na biliyan 40 an fitar da kuɗi makudai biliyan 8 har zuwa aka kai ni wajen darakta na tsaro aka yi karata wayya nake faɗa kuɗaɗe na ce ba aka yi ya za a yi kai kasafin kuɗi mutumin da yake gwamna januwari za ta zo zai wani kasafin kuɗi a fito da bajet na biliyan 40 suka sake yin na biliyan 24 suka zo kuma suka sake yin wani bajet ɗin ni na ɗauka abin nan kamar da gangan ne dan da nan sai a kirawo kamfani sai a bashi biliyan 7 ba za a ɗauki haraji ba kuma kamfanin nan muna zargi yana da alaka da oga sai muka ce kai akwai kuskure sai gashi an tafi a bil sai gashi mun samu labari an kai kaza kuma ga abin da ya faru ba a samu cikon kaza ba ana kai ku shiru da baki sun wannan abu aka riga aka yi ba a faɗa a kowa akwai matsala tunda dai an yi abu ga abin da ya faru mu tara a gaba sai aka ci gaba da ɗiban wayannan kuɗaɗe sai muka ce kai bari mu zo mu fallasa saboda ni na faɗa wa mutanen jihar Kano kuma na yi ilimi na san ko me gwamnati daga ran da aka ce da kai kana da mulki
kuma an maka wannan jiniya garari ce, tana da daɗi, kuma ran da aka ce babu ita, na farko ko da tahowa kai kana bin bakin titi, idan kana bayan mota direba yana jan ka, sai kai kamar za ka harbi direban, saboda gani kake yi wuce kowa za a yi. To kuma idan babu jiniya, babu masu buge mutane din nan ainan ka wuce wuyi, kaga ita ma matsala ce. Na biyu, idan ba ka da cikakken imani da tunani, daga ran da ka kwanta bacci a mafarki sai ka ja nema jiniya wuyi in ka farka sai ganka akan gado, sai ka ga cewa baka mulkin,